yanzu wannan banda ta raina ma hankali mu ga tsara zan yi na zo wajen ta zamu fita amma na zo na ganta da wani mutum 1 2 3 wai dutse sai ka ce wanda za a ba mu sadaka abun banza abun wofi daga minti zauna ina jira daga minti zauna kana so ne adadin wannan ke ba ta son ne je mu ne cire na baka ana ji ana ina wani yaro da ba ku ne da gurin da mutum rayuwa ba mutum na diga da za a yi da abokina me ka zo yi nan ne? Me ka gani dukan mu zance muka zo. Zance kuka zo? Wurin wa kenan? Wajenta ga na 1 ga na 2 da an gama da wannan sai wannan sai wannan sai ni sai kuma kai. Kai na 5. Na ga kanan. Hada kai mai kira almajirai ma wurin ta ka zo? Yi hadda kai mai mangwara ba yi. Gwara ni mai mangwara ne ai. Wannan gidan buredi. Wannan gidan buredi yake aiki. Shi nan ka hada shi mai kira almajirai ya fi so ku ci gaba da tsayuwa. Ni gaba ta kai ni ban yadda abin layi zuwa duka ƴan mata nawa suke so na zo nan ka zo kuna wani wahala kuna koma kauye a tsara mu za mu iya je ka shine hada wani mai kira almajirai wani ya zo